Shugaba ya kance,
kwari da ku a yau muke kwatance ni gudage da karatu har da san ma'aiki mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sai ya di farin duba baya shi ba za a yi ba shugaban cikin madahu malam Hassan ne gudunmawar ka kawo mu gaskiyar nufinka Allah ya kare kare ka zuciyar ka ta aska sayyidi Hassan ne mai da wanda yake da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Ibrahim suratul nabiyu yace naje na rike karna manta manzo sayyidi Ibrahim madau sayyidi Daliban cikin madahu dole su kiranka Kwarin gwiwa kake ba su suna bi dara kan ma Malam Dayuri sayyidi muridi Mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Isma'il kundi yoba me Na kware gurin hirar da can cikin sira Kai ne karami cikin su ka zamo fa mabbas Dukkanin cikin madau Allah ya sa a aljanna Mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Abbas namu ne ki shin rasulillah cikin hadisin da yake faɗar rasulillah sayyidi Abu Sulaiman na san rasulillah yace da mu muce kala sannan muce rasulillah mai da wanda muke da masu san rasulillah dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Abba ne mai tamburan cikin madau yara da manyana san kaka ga wasu na murna farin jini aminin ka sai da kai malam Abba na gani a tare da kai Allah ya kare ka mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Anas ne ke muka ji ustazu sai da shi fa sun dace kai ko kai ka dade malami na qur'ani ka kware gurin madda ka iya fa ka huta sun gano ka sun zauna mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sayyidi Nabiru mai adam fulfula kungiya iyo koyi da ɗan Amina baiwa Allah ya maka baka sarin ba na gano kana murna da maulidin rasulillah mai da wanda muke da masu san rasulalla dan Amina mai ceto shugaba mijin Ramla sayyidi farin duba baya shi ba za a yi ba sala rabi umarahu mai gida gurina Allah ji kan malar rabi ya raya Hadi da Qur'an
baiti kanka ilimi ka bai wani nace ina ga laye me gaunar rasulullah Allah ya sa a aljanna mai da hunna bi kenan ma su san rasulullah dan Amina mai ce do shugaba mijin Ramla sai ya ji farin duba bai shi ba za a yi ba